Kanan labarin kenan aka saurara, yayin da gwamnatin jihar Rivers ta Najeriya ta zargi wasu jami'an tsaro da mallaka wuraren sarrafa ɗanyen mai na sata. Ko ya 'yan ƙasar ke gani? To kaga wannan abu da ake yi zai rage, amma su waɗannan ba jami'an tsaro su suke wannan business ba. Dan kace musu ma ga inda ake sata mai sai su ga masu bankirin ɗin, su masu sayan wannan man da ake sata. Haka kuma za mu ji cewa yayin da lamura ke ci gaba da taɓarɓarewa a Najeriya, matasa na ganin dole ne matasa mu fito mu yaki wannan zalunci da ake yi da cin amana kasa. Kuma ba haka ba shikenan sai mu kyale komai Najeriya ma ta wargaje, amma ba abin da muke fata ba kenan. Bayan rahoton da muke tafa da su, haka kuma kamar kowace ranar Talata muna tafa da shirin tsaka mai wuya wanda Aliyu Mustapha Sakkwata zai kama mana. Amma yanzu sai a gyara zama a fara sauraron labaran duniya. Jama'a assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniya tare da ni Hanifa Kabir Isa. Sojojin Sudan sun kashe wasu mutane 7 jiya Litinin, wadda ta zama ɗaya daga cikin ranakun da aka fi samun mace-macen mutane a zanga-zangar da aka yi ta yi a kwanan nan. Ta nuna rashin amincewa da juyin mulkin da sojoji suka yi, kamar yadda masu ba da agajin gaggawa suka faɗa. A daidai kuma lokacin da jami'an tsaro suka sha alwashin ganin an gurfanar da waɗanda suke zargi da haddasa yamutsin. Wannan tarzoma ta baya-bayan nan ta faru ne gabanin wata ziyara da jami'an diflomasiyar Amurka za su kai a ƙoƙarin da Amurka take yi na shiga tsakani don kawo ƙarshen rikicin da aka shafe watanni ana yi a wannan ƙasa ta arewa maso gabashin Afirka. Ya zuwa jiya Litinin ɗin dai an kashe masu zanga-zanga 71 tun bayan da sojoji suka kwace harkokin mulki a ranar 25 ga watan Oktoban bara a ƙarƙashin jagorancin General Abdel Fattah Burhan. Kwace mulkin da sojojin suka yi ya gamu da Allah wadai daga ƙasashe daban-daban, sannan ya tauye shirin mayar da mulki ga farar hula a ƙasar mai tangal-tangal bayan kifar da gwamnatin shugaban da ya daɗe kan mulki Umar al-Bashir a watan Afrilun shekarar 2019. An yi wata girgizar ƙasa jiya Litinin a yankin yammacin Afghanistan, inda akalla mutane 22 suka mutu, wasu kuma masu yawa suka jikkata. Wurin da wannan girgizar ƙasar mai ƙarfin maki 5.3 ta fi yin kamari yana kusan tazarar kilomita 40 ne gabas da Qala Inu, babban birnin lardin Badghis, kamar yadda masu safiyon ƙasa da yanayi na Amurka suka faɗa. Kamfanin dillancin labaran Afghanistan na Bakhtar ya ambato hukumomi suna cewa daga cikin waɗanda bala'in ya ritsa da su akwai mata da yara, amma yawancin waɗanda abin ya shafa da kuma ɓarnar dukiya suna cikin gundumar Qadis ne, inda rufin gidaje masu yawa ya rufta. Labaran suna zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Tsatson iyalan jagoran kare haƙƙin ɗan adam da aka kashe Martin Luther King Jr. jiya sun yi tattaki a nan birnin Washington DC domin yin kira ga sanatoci 'yan jam'iyyar Democrat da su ci ƙarfin adawa da kuma mayar da hannun agogo baya da 'yan Republican suke yi, su nace a yi kwaskwarima sosai ga 'yancin kaɗa kuri'a a ƙasar. Sun yi gangamin ne a ranar hutun da aka yi a ƙasa domin girmama King yayin da ya kamata ya cika shekaru 93 da haihuwa inda yana raye. An yi wannan tattaki ne wasu 'yan kwanaki bayan da sanatocin Democrats biyu masu tsaka-tsakin ra'ayi Kristen Sinema da Joe Manchin suka ce za su yi adawa da yunkurin canza dokokin majalisa a majalisar dattawan mai mambobi 100 da ta rabu a siyasance domin baiwa 'yan Democrat damar kafa dokokin zaɓe na ƙasa bai ɗaya duk da adawar da sanatocin Republican su 50 suke yi. Ɗan King Martin Luther King na uku, matarsa Andrea Waters King da 'yarsu Yolanda Renee King sun yi tattaki tare da ɗaruruwan masu da'awar kare haƙƙin cikin sanyi mai tsanani suka ratsa ta kan gadar tunawa da Douglas, wanda hakan tamkar jinjinawa goyon bayan da Majalisar Dokokin ta yi ne a kwanakin baya ga shirin kashe dala tiriliyan 1 da miliyan 200 domin inganta madafun ci gaba a ƙasa. Ina jima kaɗan Hanifa sake dawa da labarai, amma kafin nan za mu leƙa jihar Rivers ta Najeriya, inda gwamnatin jihar ta ɗaura ɗamarar yaƙi da masu sata tare da sarrafa ɗanyen mai a jihar. Gwamnatin ta ce kawo yanzu ta bankaɗo wasu jami'an tsaron ƙasar da suka mallaki wuraren da ake sarrafa ɗanyen man bayan fasa bututu a Satoshi.
Wakilinmu na yankin Naji Delta, Lamid Abubakar, ya aiko mana da rahoto daga Fatakwal. Gwamnatin jihar Rivers da ke kudancin Najeriya ta haramta satar ɗanyen mai tare da tace shi ta bayan fage a duk faɗin jihar ta Rivers. Gwamnan jihar Rivers Barista Nyesom Wike shine ya bayyana haka a baya-bayan nan. Some illegal crude oil refining sites in Port Harcourt and arrested a number of recalcitrant persons engaging in this environmentally destructive business. Yana cewa ne gwamnatin jihar Rivers ta haramta dukkanin ta'annatin satar ɗanyen mai, haka kuma mun gano wasu jami'an tsaro musamman na soji da 'yan sanda da civil defense da suke mallakar wasu wurare da ake ta'annatin satar ɗanyen mai a haramce. Farisa yayin Wuke ya ƙara da cewa gwamnatin jihar Rivers ta kama mutane da dama da hannu dumu-dumu wajen ta'annatin satar ɗanyen mai tare kuma da ayyana na neman wasu gaggan masu halayyar ta satar ɗanyen mai ya ce. In line with this result, I've directed all those that have been arrested, one Mr. India of Rubalumina Committee and chairman of White Bunkering Association, one Mr. Oke, who's in charge of White Bunkering in Rumo Parade. Yana cewa ne mun ayyana sunayen mutane 6 kuma muna neman su ruwa a jallo. Akan haka ne kuma muka umarci shugabannin ƙananan hukumomi da na matasa da su yi duk mai yiwuwa domin ba mu haɗin kai mu samu gagarumin nasara a wannan jan aiki da muka ɗauko. Haka kuma na ji ta bakin wasu da suke da jibi da waɗanda suke zuwa kan ruwa domin sayo mai tare da loda shi ta bayan fage inda suke safarar shi. Gama abin da suke cewa. I think the move by the Executive Governor of Rivers State is a good one because the activities of all these country artisanal refineries. Wannan yana cewa ne sunana Dick Saroni. Ina ganin wannan mataki da gwamnatin jihar Rivers ta ɗauka gaskiya mataki ne mai kyau saboda ayyukan waɗannan harantattun matatun mai suna ta'azzara zaman lafiya a jihar ta Rivers. Kuma jama'a na fuskantar matsaloli na satar ɗanyen mai ta hanyar fasa bututun mai. Kuma hakan yana haifar da damuwa da yanayi musamman a gonaki da gulabe. Shi ma wannan ya ce. If this bunker is stopped, that means there will be problem. It will not stop because there are people survive from this bunker. The officers, they are into this same bunker. Yana cewa ne ina ɗaya daga masu wannan ta'annati na satar ɗanyen mai kuma gaskiya akwai matukar wuya kawo ƙarshen satar ɗanyen mai a jihar Rivers domin kuwa idan aka dakatar da satar ɗanyen mai matasa za su dawo da halayyarsu na tada ƙayar baya. Kuma idan ka duba jami'ai da dama manya da ƙanana suna cikin wannan ta'annati to ko wannan mataki da gwamnatin jihar Rivers ta ɗauka kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Alhaji Musa Sa'idu wani ne da ke bibiyar harkokin satar ɗanyen mai. To kaga wannan abu da ake yi zai rage amma su waɗannan jami'an tsaro su suke wannan business ba. Dan kace musu ma ga inda ake satar mai su ga masu bunkirin ɗin. Su masu sayan wannan man da ake sata su kuma suke ba da abu kayan da ake zo ana faffasa wannan pipe. Su ya kamata a kama saboda in ba mai saye ba mai sayarwa. Lamido Abubakar Sokoto, muryar Amurka daga Fatakwal, Najeriya. A gai da Lamido Abubakar, har yanzu ne kuna tare da sashen Hausa na muryar Amurka ne daga nan birnin Washington DC. Ga Hanifa dauke da kashi na 2 na labaran duniya. Masu gabatar da ƙara a Ukraine sun buƙaci dala miliyan 35 a matsayin kuɗin beli daga tsohon shugaba Petro Poroshenko, wanda ya dawo ƙasar a ranar Litinin domin ya fuskanci tuhumar cin amanar ƙasa a ƙarar da ya ce tana da nasaba da siyasa. Dubban magoya bayan Poroshenko sun jinjina masa, wanda ya shugabanci Ukraine daga shekarar 2014 zuwa 2019 bayan da ya isa Kyiv ranar Litinin a jirgin sama daga Warsaw. Poroshenko ya shaida wa magoya bayansa a filin jirgi cewa ya dawo Ukraine ne domin taimakawa ƙasar ta tinkari abin da ya kira barazanar mamaya daga Rasha. Mun zo nan ba don mu kare Poroshenko ba ne, mun zo nan ne domin mu haɗa ƙarfi don kare Ukraine a cewarsa. A jiya Litinin wata kotu a Faransa ta samu ɗan takarar shugaban ƙasar mai ra'ayin riƙau kuma masanin siyasa Eric Zemmour da laifin tunzura masu nuna ƙyamar launin fata. Ta kuma umarce shi ya biya tara fiye da miliyan 11.
Zamor ya faɗa wa gungun wasu 'yan jarida na ƙasashe cewa har yanzu yana nan kan kalamansa. Ya tsaya kai da fata cewa shi bai tunzura masu nuna kyamar launin fata ba, tunda dai yaran da suka yi hijira ba tare da 'yan rakiya ba sa daga cikin wata ƙabila ta daban. Ƙarar ta jiya Litinin ta mai da hankali ne kan sharhi da Zamor ya yi a watan Satumba 2020 lokacin da ya yi hira da gidan talabijin na Faransa CNews kan yara da suka yi hijira ba tare da iyayensu ba. Ba su da wurin zama a nan, a cewar Zamo game da yaran. Ya ƙara da cewa barayi ne, masu kisa ne, masu fyaɗe ne, abin da suke kenan. A maida su bai kamata ma su zo ba. Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na murya Amurka a birnin Washington DC. Madalla. A Najeriya, yadda lamarin kasar ke ci gaba da taɓarɓarewa na zama abin damuwa ga 'yan ƙasa, musamman matasa waɗanda ke ganin su ne shugabannin gobe, da ya kamata goben tasu ta yi kyau. Wasu matasan, musamman waɗanda suka rungumi harkokin siyasa, na ganin akwai rawar da ya kamata su taka ga ceto ƙasar daga tarwatsewa. Daga Sokoto, Muhammad Nasir ya duba mana wannan batu. Najeriya ƙasa ce wadda Allah ya albarkata da arzikin ƙasa da kuma jama'a masu hazaƙa, musamman idan aka kwatanta da ƙasashen nahiyar Afirka. Sai dai cigaban ƙasar bai zama abin madalla ba ga mafi yawan 'yan ƙasa. Da yawa jama'a na ɗora alhakin koma bayan ƙasar ga dalilai mabambanta da kuma hanyoyin da suke ganin za a iya samun mafita. Matasa, musamman waɗanda suka rungumi harkokin siyasa, na da bayanai daban-daban akan koma bayan kasar da kuma abin da suke gani mafita. Ambasada Aliyu Ben Abbas matashi ne na jam'iyyar PDP kuma mataimaki na musamman ga tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar, yana ganin cewa na samu damar ziyartar kasashe da yawa. Wallahi azim wasu kasashen idan na je in na ga level of development na kasashe nakan yi kwalla nakan yi kuka. Kuma idan na duba sai in ga cewar waɗannan kasashen Najeriya mun fi su komai albarkatun kasa, amma kuma sai Allah jarrabe mu da miyagun shugabanni. Abin bakin ciki shine zamanin su marigayi Sardauna Sokoto su Tafa Balewa da su Nnamdi Azikiwe da su Awolowo sun kimanta gaskiya. Yawa daga cikin wanda suke mulkan mu yanzu, me yasa su an musu mu ba za su yi mana ba? Shi kuwa wani matashi na jam'iyyar APC kuma shugaban matasan jam'iyyar mai kula da yankin Arewa maso yamma, Abubakar Sadiq Sa'ad Fakai, yana mai ra'ayin duk abin da kaji ana yi so yana da kyau ka gamsu ka yarda cewa abin nan yana da amfani, yana da alfanu ga mutane. Yasa matsayin mu na shugabannin matasa kullum muke ƙara wayar da kan matasa mu fahimci alherin shugabancin mu shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Ko da jam'iyyar APC ta zo, tattalin arzikin ƙasa da wasu abubuwa duk ya lalace, arzikin man da yake zuwa ya kare. Sai kaga matasa in ba shugabancin jam'iyyar matasa na jam'iyyar ba ya wayar da kan mutane suka fahimci salon mulkin da abin da ake da ci gaban da ake yi da kuma amfanin da aka kawo wa matasa, to ba za a iya samun nasarar da ake so ba. To ko me masana kan cewa akan taɓarɓarewar lamuran ƙasar? Farfesa Abubakar Abdullahi masani ne akan kimiyyar siyasa. 'Yan siyasa na wanga zamani kusan sun yi felin namu matsayinmu na ƙasa. Ba wai ina nuna akwai wani bangare da za ka fitar ba. Kusan dukkaninsu gaba ɗaya. In ka duba duka jam'iyyun za ka isko kusan su ne guda. Yau wannan ya koma wanga bangare, gobe in ya ga bukatu ne ba za su biya ba, shi tuma shi koma wani bangare. So kusan kamar yawo ɗaya ne suke yi daga wanga layi zuwa wanga layi. So saboda haka kusan duk abu guda ne. Fahimtar su ta shugabanci guda ce, kasa wasu guda ce, amma babu wani fahimta ko wani aƙida ko wani tunani da ke gare su kamar irin na su Sardauna. To sai dai matasan dukansu sun yi amanar cewa suna da rawar da za su taka da samar da ci gaban ƙasa, zamawarsu manyan gobe. Dole ne matasa mu fito mu yaki wannan zalunci da ake yi da cin amana kasa. Sannan kuma ba haka ba shikenan sai mu kyale komai mutum Najeriya ma ta wargaje. Amma ba abin da muke fata ba kenan. Bisa ga la'akari ga inda aka fito, to wannan shi ya zama wajibi gare mu matasa mu ja hankalin manyan mu sa ƙasar mu gaba, mu sa jihohin mu gaba. Masana na da ra'ayin cewa duk gudunmuwar da za a bayar ga samun ci gaban Najeriya, ginshiƙinta dole ya zama shugabanci kyakkyawa na gaskiya da kuma adalci. Muhammad Nasir, muryar Amurka daga Sokoto a Najeriya. A gai da Muhammad Nasir. Wannan shirin na zo muku ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 19, 31, 60. Sai kuma kilohertz 1530 a matsakaicin zango. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar, za ku iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Baya ga haka, a duk lokacin da kuke so za ku iya shafin mu na yanar gizo voahausa.com domin sake jin wannan shirin ko kuma ma sauran shirye-shiryen mu da suka gabata. Yanzu kuma sai
Tsaka mai wuya. Najeriya ƙasa babu lafiya, akwai talauci, akwai yunwa, akwai rashin gaskiya, akwai corruption, duk abin da ya ce zai yaƙa har yanzu ana yi. Za mu iya cewa tun shekarar 1999 wato 1999 ba a samu gwamnati da ta yi aiki a kowane yanki na ƙasar nan kamar wannan gwamnatin ba. Gwamnati ta damu mu da wani infrastructure amma babu zaman lafiya. Zuwa ce mana wannan hanyar daga Kaduna zuwa Abuja an kasa rike mana ita yau shekara 6. Da Gusau zuwa Sokoto ya zama abin nan. Ko me ka shimfiɗa ko zinari kuka shimfiɗa mana in ba mu iya tafiya muna ɗarɗar. So me amfanin a ce mana wai an bada kwangila an yi kaza in ba za a tsare mana wannan hanyar ba. Jama'a barkanku da wannan lokaci, barkamu da saduwa da ku a wani sabon shiri na tsaka mai wuya. Muna fatan kuna nan kalau kamar yadda muke a nan Washington DC. Muna ci gaba da duba mulkin shugaba Muhammadu Buhari daga shekarar 2015 zuwa yanzu da kuma tambayar shin arewacin Najeriya inda ya fito ya ci moriyar wannan mulkin nashi kuwa? Yawwa sunana Abubakar Jalingo. Abin da samu ka zaɓi Buhari tunanin mu za mu samu sauƙin rayuwa. Duk wanda yake da tunani akan Buhari za a samu daidai. An samu jarabawa kala-kala na rashin zaman lafiya. A dubi ƴaƴan da aka bari marayu. Idan aka duba mutane an saka da yawa maganan banda za ake magana harka ce aka ci ta Fulani da sauransu. Shi ba Fulani ko bai iya komai ba sai kiwo iya. To an bari an zo an raba shi da shanunsa kuma bai san komai ba daga baya. Kaga duk wanda aka ce ba da ilimin addini da karatun boko shi ba bukatarsa ya sa AC a gidansa ba ko a mai titi ko a mai hanya a bukatarsa ya kula da shanunsa ya zauna kuma lafiya wadda kuma gwamnati tana da haƙƙi 100% akan wannan mu'amala. Da gaskiya magana ta gaskiya Buhari an samu feluwa. Sunana Abubakar Ibrahim Mai Zuma Kori Kiri Kasama Local Government. Idan mutum yana so ya zargi wani sai ya binciki kansa shi din yaya yake kafin ya zargi shugaba Muhammadu Buhari. Duk manya-manyan mu da na tsaron da na menene za ka samu cewa 'yan arewa ne. To menene muke so a wajen shi? Allah ya kara mana lafiya da zama lafiya wannan ta cikin shi kuma Allah ya sa ya sauka lafiya mu yi ta addu'a Allah ya kawo mana wanda ya fi shi zuwa nan gaba. Kuma ni na ganin jarrabawa ne lokacin da za mu zaɓi Buhari a ƙasar nan kowa sai Buhari sai Buhari. Kowa yana ganin Buhari ya zo an gama kawai komai ya yi kyau. Mu mu gyara halayen mu ba kuma mu mika al'amarin mu ga Allah ba muka je muka jingina komai ga zuwa ga Buhari. To Buhari ba abin da zai ke yi shi da kansa sai kowa ya gyara. To madalla to a ci gaban wannan muhawara da ake yi da tsakanin shi Bashir Ahmed da kuma Professor Usman Yusuf za mu duba abubuwa da dama da za su hada da yunkurin shugabannin Yamurai da Yarba na neman Buhari ya sako su Nnamdi Kanu sannan kuma wani shugaba ne ya kamata a jinjinawa saboda kokarin sabunta hanyar nan ta Kano da ta ratsa Kaduna ta je Abuja ko kuma wacce ta taso daga Kano zuwa Maiduguri shi Buhari ne ko kuma tsofaffin shugabannin da suka gabace shi irin su Ibrahim Babangida Yar'adua ko kuma Sani Abacha. Wannan suna cikin abubuwan da za mu duba a cikin wannan kashi na uku na wannan muhawara da muke yi kan Buhari da kuma alaƙar mulkinsa da arewacin Najeriya. Babban tambayar da 'yan Najeriya da kuma kowa ya kamata ya yi. Boko Haram yau ana yaƙin nan shekara 13 ya isa. Ya kamata a kawo wannan yaƙin ya ƙare. Yaƙin basasan da Najeriya ta yi da Biafra Ojukwu yaƙi wata 30 aka yi. A gaya mana cewa Boko Haram sun fi ƙarfin sojan Biafra ko kuma sojan Najeriya. Wannan sojan Najeriya sun je Liberia sun je Saliyo suka yaƙe su. Boko Haram sun fi wayannan ƙarfi? Sannan in ana maganar daji a ce mana ƙungurmin dajin da President Muhammadu Buhari lokacin sadda yana yaro ya sa uniform ɗin ƙasar nan suka shiga yaƙi suka je yaƙin basasa. Ƙungurmin dajin nan Sambisa ya fi shi? Ko kuma ƙungurmin dajin nan na Saliyo da Liberia Sambisa ya fi shi? Abinda nike cewa kuma abinda 'yan Najeriya ya kamata su ce kuma Janar Magoro ya ce yaƙin nan na Boko Haram ya kamata President Muhammadu Buhari ya kammala shi kafin ya tafi. An kashe kuɗi, an kashe jama'a, an kashe komai a wurin. Na farko kenan, ba a gama ba. To, aka dawo kuma yanzu bayan Boko Haram aka je kasashen Igbo. Wannan IPOB da ESN. Dole a yaba ma wannan gwamnatin cewa sun je sun kamo wannan mutum daga ko'ina suka kamo shi. Nnamdi Kanu. Amma sai muna ji wai manya-manyan Igbo sun je wurin president wai da Allah su kuma su Nnamdi Kanu. President ya ce zan bincika.
amma babu yadda za a yi ka ga wani dan arewa sarki ko malami ya je wurin president Muhammadu Buhari in an kama wani dan ta'adda babu. Sannan Sunday Igboho wannan duk rashin kunya da wayannan suke yi don gazawa gwamnati ne. Akwai ya za a yi mutum da ya wannan abun yanzu za a kama wani dan ta'adda ko wani dan Boko Haram wani sarki ko wani malami ko wani dattijo na arewa ya je wurin president ya ce ku sako mana shi. Yan arewa nawa aka kama aka rufe amma babu wani dan arewa ya je wurin shi balle wayannan. Saboda haka tarbiyyar mu daban. Balle ma a ce wai wani president zai ji su. Na biyu kenan. So na maka maganar Boko Haram ya yi kokari amma akwai sauran aiki na kasar Inyamurai wannan abun kuma har yanzu yan ESN din nan ba a murkushe su ba kuma akwai sauran aiki. Bashir Ahmad na san ba mamaki kana da abun faɗa kan abun da Prof ya faɗa amma tambayar ta wata gaba ita ce mu taɓo kan ayyuka. Yan arewa kai da ma kake shiga yanar gizo ka ga yadda kuka sha fama. Kun tambayar ka? Maganar daukan 'yan sanda a sojoji. Ko a satin da ya gabata sojoji 4,000 aka shigar da su cikin aikin soja wanda suka gama a training ɗinsu. Kuma a kullum ko 'yan sanda shugaba Muhammadu Buhari a shekarar ta gabata ya ba da dama a ɗauki 'yan sanda 10,000 kuma a yanzu ana kan ɗaukan su. Kuma shekara 4 ta gabata babu lokacin da sojoji zaka ce yanzu ba ɗauka suke ba. A yanzu ko Prof da 'ya'ya da jikokinsa yana so su shiga aikin soja zai iya tura su a portal ɗin sojoji a buɗe yake kuma suna nema 'yan Najeriya waɗanda suka da kishin Najeriya su zo su shiga aikin soja. Wannan shi ne zan ƙara. Shi ke nan wato Bashir tambayar ita ce ko kwanaki kun ga na ga yadda aka yi ta shan fama wajen muhawara da mutane kan maganar wutan Mambila ɗin nan inda shi tsohon minista Salim Mamman ni ma ne hira da shi ma ya ce ko share wajen ma ba a yi ba amma ni kamfen da wannan amma daga baya sai aka dawo aka ce ai gasha ka ake faɗa ba ma Mambila ba ne. Sannan an kawo maganan an yi hanyoyi a kudancin Najeriya ko ina ya yi kyau amma hanya daga nan Abuja zuwa Kano ana ma maganan za a gama sai 2025. Wannan 'yan arewa suna cewa sam ba su yi tsammani za a yi musu irin wannan tsakiyar dabaruwa ba. So in dai maganan aiki ne kuma muka koma kan aikin yi raya ƙasa za mu iya cewa tun shekarar 1999 wato 1999 ba a samu gwamnati da ta yi aiki a kowane yanki na ƙasar nan kamar wannan gwamnatin ba. A fili yake aikin da wannan gwamnatin ta yi ba a ɓoye yake ba a takarda ba ne ba kowa zai gan shi a duk inda yake kuwa. Zan ɗauki jihar Kano a matsayin misali wanda zan iya cewa ita ce cibiya ko kuma tsakiyar arewa. In ka ɗauki jihar Kano duka hanya da take fita daga jihar Kano take shiga ko take fita daga jihar Kano babu hanyar da ba a aikinta a yanzu. Muka ɗauki wannan hanyar da kai magana a kanta hanyar Kaduna Abuja zuwa Kano hanya ce mai matuƙar muhimmanci wanda kusan shekara 40 da yin hanyar ba a ƙara yin komai a kanta ba sai dai in ta fashe a yi faci. Da aka zo shugaba Muhammadu Buhari ganin muhimmancin hanyar ga arewa domin ta haɗa kusan duka jihohin da suke arewa kuma daga nan ne in za ka fita zuwa kudancin ƙasa ta hanyar za a bi. Ya zo ya nemi ciwon ya kamata a zo a sabunta wannan hanya. A lokacin da aka zo an zo masa da tunanin ciwon za a ƙara faɗin hanyar ne domin a lokacin da aka hanyar mutanen Najeriya yawan mu bai kai haka ba motocin da muke amfani da su ba su kai haka ba amma har sama da shekara 40 da yin wannan hanyar ba a yi tunanin cewa a buɗa ta ko a ƙara martabarta ba. Da aka zo aka ba da kwangila akan ciwon za a ƙara buɗe hannun hanyar. Amma duk Bashir ba za ka manta ba cewa zamanin Babangida gwamnatin shugaba Babangida ne ya shimfiɗa wannan tagwayen hanya tun daga Abuja zuwa Kano. Shi ne nake cewa kusan shekara 40. Ya kai har shekara 40? To lissafin to shekara 30 kenan. Shekara 30 tun dai a wancan lokacin daga shekara 30 zuwa yanzu yawan adadin mu bai kai haka yawa ba. So aka zo aka kawo shugaba Muhammadu Buhari batun aikin. Yace a buɗa ta domin yanzu an ƙara karuwa. Sannan ina magana aikin da aka yi a jihar Kano akwai aikin hanyar Kano zuwa Katsina wanda ita ma kowa ya sani aiki ne da aka fara shi aka ma manta da shi gaba ɗaya ba a ta kansa ba
amma yanzu wanda yake bin hanyar za mu iya cewa an kusa kammala aikin a yanzu domin kusan babu inda ba a taɓa ta ba. Akwai aikin Kano zuwa Maiduguri wanda ita ma hanya ce mai matuƙar muhimmanci. Tun lokacin shugaba Obasanjo ko in ce Yar'adua aka ba da aikin hanyar, amma aka daina yin aikin gaba ɗaya. 'Yan kungilar da aka ba suka ɗiba kayan aikin su gaba ɗaya ma komai ya tsaya. Amma wannan gwamnatin da ta zo a yanzu duk wanda suke bin hanyar tun daga Shuwarin ko tun daga Dutse jihar Jigawa har jihar Yobe an kammala wannan aikin. Daga Kano zuwa Wudil an kammala aikin. Ƙarashen da ya rage daga Wudil ne zuwa Shuwarin yanzu. So irin wannan ayyukan. So a arewa duk wata hanya mai muhimmanci a arewa ana yin aikinta. Amma dai Bashir ka san zai wuya wasu hanyoyin in ka ɗau motar ka da gudu dole sai ka fasa taya. Ishu ne na budget wato na kuɗin shiga. Dole a yanzu a lokacin da muke ciki kuɗin shigan Najeriya ya fi mai da hankali akan harkan tsaro. Shine mafi yawancin kuɗin sai an yi budget ma, amma kuma ishu ɗin tsaro ya zo za a ɗeba kuɗin ayyuka a koma a je domin a samu, kamar yadda prof yake cewa magana ce ta gaskiya, nauyin tsaro nauyi ne na shugaban ƙasa ko in ce na shugabanni. Duk yadda kake ko shi shugaba Muhammadu Buhari yana faɗa duk aikin da ka yi in dai babu tsaro babu ma wanda zai kalli aikin da kake yi. Wato kafin mu shiga maganar man fetur 2022 nan kenan inda aka ce abubuwa za su kai iyakar gaya. Prof, shin ayyuka gamsu da bayanan da shi Bashir Ahmad ya faɗa na ayyuka titunan da ake ta yi? To a gaishe ku malamai, to nan za mu ja aya a wannan lokaci sai Allah ya kama ranar Talata mai zuwa inda za mu zo mu ci gaba. Kuma ɗaya daga cikin abubuwan da za mu tambaya a wancan shirin mai zuwa shin tsakanin hanyoyi da sauran ayyukan morewa rayuwa da ake cewa Buhari ya yi da kuma samar da zaman lafiya wani ne ya fi alheri. Ya za madadin su bakin namu Bashir Ahmed da kuma Profesa Usman Yusuf tare da shi Nasiru da Ilhika da ya shirya wannan muhawara. Aliyu Mustapha Sokoto ne a Washington DC, muna fatan mun baku lafiya kamar yadda muka same ku. Madalla. Da wannan ko muka zo ga shirinmu na ƙarshe, labarai a takaici. An ji cewa tsatson iyalan jagoran kare haƙƙin ɗan adam da aka kashe Martin Luther King Jr. jiya sun yi tattaki a nan birnin Washington DC domin yin kira ga sanatoci 'yan jam'iyyar Democrat da su ci karfin adawa da kuma mayar da hannun agogo baya da 'yan Republican suke yi. Suna ce a yi kwaskwarima sosai ga 'yancin kaɗa ƙuri'a a ƙasar. Masu sauraro a nan muka ƙarshen shirin namu na yanzu, sai kuma an jima kaɗan da hantsi za mu dawo muku da wani sabon shirin da zai zo muku da karfe 8 na wannan safiya, wanda zai zo muku da shirin 'yan ƙasa da hukuma. Haka kuma za mu kawo muku rahoto kan ɓullar cutar zazzabin lasa a jihar Filato. Kafin mu sallama, sashen Hausa na muryar Amurka na miƙa saƙon ta'aziyya ga Alhaji Hudu Sani Gumel bisa rashin ɗansa da ya yi mudassir. Allah Ubangiji ya gafarta masa ya ko baiwa dukkan dangi haƙurin rashi. Haka kuma muna miƙa gaisuwar ta'aziyya ga iyalan marigayi Rabaran Tambaya Jibrin bisa rasuwar ɗansu Yakubu Tambaya Jibrin tsohon ma'aikacin asibitin ƙwararru na garin Bauchi wanda ya rasu ranar Asabar bayan gajeriyar jinya. Za a yi jana'izarsa yau Talata a garin Bauchi. Gaisuwa ta musamman ga matar shi Linda da yar shi Comfort. Allah ya ba dangi duka jimrar rashi, mu kuma ya kyautata mu karshen. Domin sake jin wannan shirin ko kuma sauran shirye-shiryen mu da suka gabata sai a ziyarci shafin mu na yanar gizo voahausa.com. Yanzu a madadin Hanifa Isa ta na gabatar da shirin da kuma Jumbe Hamza wanda ya bada umarni da ma injiniyan mu na yau Mr. Carol. Ni Sarfila Hashin Gumel da na shirya na kuma gabatar daga nan Washington DC ke cewa salamu alaikum.